Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso wanda ke ci gaba da jagorantar buɗe sabbin ofisoshin jam'iyyar NNPP a sassan ƙasar nan ya ce jam'iyyar ce za ta lashe zaɓe tun daga matakin jihohi har zuwa tarayya, ya kuma buƙaci magoya bayansa su tabbatar da ganin sun kasa kuma sun tsare a zaben da ke tafi, musamman yadda ya ce an samu koma baya a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan da yake fatan gwamnatin da za su kafa za ta kawo gyara a ƙasar nan. Lokacin ku ne lokacin mu da baki daya na tabbatar da an zo lokaci cikin yarda Allah da a canja a samu shugabanci mai adalci. Ina so in gaya muku tun da na shigo wannan jiha tun daga airport ina ganin matasa da yara wanda da yawa daga cikin tun daga airport har zuwa wannan guri da kafa masu mutu yayin da muke tafiya abin da yake zuwa zuciyata shine ya za a yi yaran nan masu shekaru kaɗan mu mai da su makaranta, ya za a yi matasan nan masu jini a jika mu sama musu aikin yi, yaya za mu iya kawo ƙari na tsaro musamman a matsayina na tsohon ministan tsaro a Najeriya, wanda wannan shine abin da muke so a gyara ya kasance an samu tsaro. A baya dai rahotanni sun rika bayyana cewa Sanata Kwankwaso zai mara wani ɗan takara baya a zaben shugaban ƙasa, sai dai daga bisani ya yi watsi da wannan raɗe-raɗi inda ya ce ƙarairayi ne na mutane wanda kawai ake yaɗawa a shafukan sada zumunta irin wanda ba su da tushe ballantana makama. A ziyarar da ya kai Borno a ranar Asabar, Sanata Kwankwaso ya samu tarba daga al'ummar jihar da dama inda suka yi da fifi lokacin da ruwan sama ke sauka a jihar. Shugaban jam'iyyar ta NNPP na jihar ta Borno Barista Muhammad Mustapha ya yi tsokaci kan ziyarar da ma martani game da rufe ofishin jam'iyyar kafin daga bisani a buɗe shi. Gwagwarmaya da aka yi shekaran jiya tsakanin rundunan Madugu da rundunan Asiwaju kuma kun gani mun riga da mun ba su mun kada su mun yi nasara. Wannan ita ce farko a tsarin siyasan Borno da aka samu jam'iyya da ta zo saboda talakawa da ta zo ta karɓa wa talakawan Borno 'yanci. Kusan hali da ake ciki a wannan ƙasa, kusan matsalar tsaro. To in Allah ya yarda za mu gyara ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ke waccan ziyarar a Maiduguri, a nan Kano kuwa jam'iyyar na dab da rasa wani jigo a cikinta, wato Sanata Ibrahim Shekarau, wanda rahotanni suka bayyana cewa ya kammala shiri tsaf domin komawa PDP, wanda hakan ne ma ya karfafa ziyarar ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Atiku Abubakar da ake sa ran zai ziyarci jihar Kano a wannan rana ta Lahadi. Ahmad Hamisu Gwale, Premier Radio.